a iska sanyi sanyi kuma da muka san kasashen turan da muka shiga irin su London, America, etc dai ka san mun saba da sanyin nan yanzu mun saba da esan nan yasa da mun dawo nan gida Najeriya ba mu jin wannan sanyin saboda can mun saba da sanyin esan shi sa ni yanzu kan ba kai kasashen da naje karatu ai ni kan yin kaina ban san adadin su ba kai da Allah ha ba da Allah nan mu ga san da kawai kai babba ne wallahi to kaga irin idan ka buga man nan wajajen irin su ja tabi din na wuce nan go in ka ce ma in je karatu ne na boko mun wuce Najeriya mun ta wata kasar karshen duniya ake cewa amma da kan ce ba ma abin Alpha, please, I have some question now. I'm Papa. I'm looking for the head of this village now. I'm talking now. You are keep looking for me now. I'm asking you, I'm looking for the head of this village. I'm looking for the head of this village. I'm talking now. I'm looking for the head of this village. Well, I'm not hearing Hausa. I'm talking now. abokina ai wasan haka take wai ashe ta kwace abokina Mariya baka jin abin da ke yi ashe da mun kai jaki ne ni me na ce maka ni kasar turai na je ne karatun English turanci ai shi English bai kasar turai to ni nan ko ai ba normal English ke mu ya zo dan hada mu amma ya dan zo mu da mu abokinan ne mun eje wannan kai da ka Mariya